Assalamu alaikum, barkanmu da haka, ina kwanan ku, ina wuni. So insha Allah a wannan bidiyon zan nuna mana yanda zaka yi sayayya online a kawo ma kayanka har gida ba tare da an samu matsala ba, ko ka sayi abu an kawo maka abun da ba shi bane. So saboda mutane suna complain sosai. So da yawa mutum zaka ga ya sayayya online, wani ya sayi waya an kawo mishi kwaba ko wani something like that. So gaskiya ana samun irin waɗannan matsaloli sosai saboda rashin sani yanda zaka yi sayayya ko kuma wani abu daban haka. So insha Allahu cikin wannan bidiyon zan yi maku bayani, zan kuma gwada muku yanda za ku yi sayayya tun daga farko har ƙarshe, yanda za ka cike komi, yanda za ka yi payment, yanda za a kawo maka kayanka har gida, har ƙofar gidanka ka zo ka ansa kayanka. So in dai kai sabon zuwa ne wannan channel ɗin, so ya kamata a ce ka danna mana subscribe button saboda samun duk wani bidiyo da mun ka ɗora, YouTube za su tura muku da shi kai tsaye cewa mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kada ku manta ku yi share zuwa ga abokanku, sannan ku yi like, idan akwai mai tambaya zai iya comment. So bari mu shiga kai tsaye cikin bidiyon. Kai tsaye apps ɗin da za mu yi amfani da shi, wannan shine apps ɗin da za mu yi amfani da shi. So zan ajiye link ɗin application ɗin ta description ɗin wannan bidiyon, sai kai clicking ɗin shi, sai ka je ka yi download ɗin application ɗin, sai ka yi sign up. Yanzu zan nuna mana yanda mutum zai sign up, zai abun nan register kan application ɗin kenan ne. So kamar yadda kuke gani link ɗin, so zai dauke ku ya kawo ku wannan website ɗin, gashi kamar yadda kuke gani. Your friend user gashi invite you try to AliExpress with exclusive coupon, gashi $5 ma za su baka coupon, amma ba wai za ka iya shopping da shi ba tare da ka sa kuɗi ba. Dole ne za ka ɗan biya wani abu, amma dai za su baka wannan coupon ɗin. Abin da za ka yi kawai sai ka yi clicking ɗin da aka sa register to claim ɗin nan, ga $5 nan kuna gani. So bayan kun yi clicking zai dauke ku ya kawo ku nan, sai ku taɓa wurin register ɗin nan. So inda aka sa register nan sai ku ɗan jira saboda za mu yi register da phone number ne. So sai ku taɓa nan gurin da aka sa USA ɗin nan, sai ku canja shi, ku goge wannan, sai ku sa NG. Ya danganta daga wace ƙasa kake, whether Niger ne ko Nigeria ko ina ne dai za ka duba country ɗinku, country code ɗinku. Ga namu +234 ne, sai ka yi selecting ɗin shi, then sai ka zo nan ka sa phone number ka ba tare da zero farko ba. So sai ka taɓa nan gurin, sai ka taɓa get code nan. So gashi sai mu ɗan jira code ɗin yana zuwa. So bari in duba message. So ga code ɗin 57869 57869. So sai ka taɓa wurin verify ɗin nan. So gashi kun ga success. So gashi kamar yadda kuke gani, gashi mun buɗe account ɗin na AliExpress kenan. Gashi nan gurin account ɗinmu ne. So idan baka da application ɗin, sai ka ji ka yi downloading ɗin shi. Bayan ka yi downloading ɗin shi, yanzu kuma zan nuna maku yanda za mu siya kaya, da kuma yanda za mu yi placing order, da yanda za mu yi payment, da yanda za mu sa address ɗinmu, da yanda za mu bambance fake da asalin kayan da za mu siya. Kamar yadda kuke gani, bayan ka yi register zai dauke ka kawo ka cikin application ɗin. Gashi idan baka da application ɗin, za ka je ka yi downloading ɗin shi a Play Store, za su nuna maka yi downloading ɗin shi. So amma ka tabbatar ka yi amfani da referral code ɗin da na sa a description, saboda za su baka wannan $5 ɗin, kuma coupon ne na $5 za ka yi amfani da shi. Kaɗan ƙara kuɗi kaɗan ka yi sayayya kuma kawo maka. Gashi kuna gani ga kaya kala-kala iri-iri, ga sunan kayan nasu suna da arha sosai. So yanzu bari in maku bayani, in nuna maku yanda za ku gane kaya fake ne ko kuma ba abin da za a kawo muku ba kenan. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi saboda farashin dala ya ɗan yi tsada, gashi wannan agogon kun gan shi, wannan Apple Watch ne, gashi a 1000. Gashi kuna gani wannan iPhone 1000. So let's take this one as example. Yanzu wannan iPhone ɗin gashi kun gani,
kun gani wannan iPhone 14 ne. So like wani zai zata gashi an sa iPhone 14 ga waya ya gani kuma ya ga an sa 1000 sai ya ce wow ai daga kamfani ne tana da arha zai siya. To wannan actually ba waya bane. Da kamar yadda kuke gani ba waya bane, case din ne kawai, like kwaban wayan ne. Kamar yadda kuke gani za ku duba nan ku ga gashi for iPhone 14 case, shock proof protective, phone bumper, then cover for 14 Pro Max, fall prevention transparent for men. Kenan kun ga nan sila din ya nuna muku cewa wannan ba asalin waya bane, kwaban wayan ne gashi. So amma saboda advertising haka an abun nan, so za ka yi scrolling sai ka zo nan kasan ga yawwa nan kasan da kuke gani duk wani wanda ya siya kaya ta hannun wannan ta hannun wannan retailer din, su ga kaya gashi zai dauka hoto ya turo cewa ga kayan shi sun zo gashi. Kamar yadda kuke gani yanzu nan in kun duba wannan ya siya wannan shi ma ya siya wannan safan wannan case din gashi. kun ga wayan shi a gefe ga safan, to wannan wayan shi ne, wannan kuma safan da ya siya. To gashi kuna gani like za ku ga review na mutane kala gashi. Wani an kawo mishi gashi kun ga yawwa actual case ne ba waya bane kun gani. So gan mutum ya ji ya ga abu da arha kawai ya ce a wagga ai ta yi arha ya je ya siya kuma a kawo mishi kayan da ba shi ba. So haka AliExpress kowane ma online shopping apps yake mostly, shi yasa aka scamming din mutane. Mutum bai san me zai siya ba kawai dai zai abun nan ne. So kamar yanzu wannan watch din shi ma bari mu shige shi, sport watch din nan. So kun gani wannan sport watch ne gashi wanda ake sawa, ba irin wai Apple watch bane. kun ga asalin shi gashi agogo ne na time kawai. So wannan agogo ne kawai gashi yanda yake, sai kai scrolling shi ma gashi. So kun ga yanda yake, kun gani gashi ga yanda agogon yake. So in mutum ya gaya mishi zai iya saya. kun ga kudin agogon ya kama 1041 naira, 1041 naira ba ma zai kai dala ɗaya ba. Like bari mu ga, let's say for example dala ɗaya, to dala ɗaya bai wuce yanzu 16 ne dala ba. So na san dai a Najeriya wannan agogon ba za ka same shi a 1600 ba. So amma kun ganin saboda yana da sauki gashi a distant just 1000 ko in ce like bai kai dala guda ba gaskiya. So shi yasa AliExpress yake da saukin amfani. Sannan let's talk about this airpod gashi wannan yawwa wannan bluetooth din. So kamar yadda kuke gani gashi wannan bluetooth ne, kuna ganin shi ana saida a Najeriya gashi nan kuna gani ana saida a kasashen ku. Za ka iya like wannan bluetooth din yanzu nawa yake. So amma in ka duba nan gashi abin da yake naira 1000 da naira 40. Idan kai sabon user ne ma like ba zai kudin ma ba zai kai haka ba. Za ka iya samun shi sometimes ma naira, na taba sayan kaya a AliExpress like naira 70 kuma an kawo man kaya na inda nake naira 70. Can you imagine 70 naira 70 wagga ta Najeriya gashi. So shi ma gashi kun gani ga asalin bluetooth din gashi, ga wani an kawo mishi gashi kun gani gashi. So kun ga in mutum yana da interest kawai zai grabbing ya siya abun shi. So yanzu bari dai na muku bayani dai yanzu na san kowa ya fahimta yanda zai duba ka fake ne ko da ma ba fake bane. So yanzu bari mu yi moving yanda mutum zai yi order, yanda zai siya kaya a kawo mishi. So yanzu kaman let's say for example bara mu ga let me look for something. Ne baka san abin da zaka siya ba. Yanzu wannan Apple watch ne, wani zai ga hoton Apple watch kawai zai je ya siya, ba wani abu kawai shi ya siya Apple watch. Amma normally ba Apple watch bane wannan strap din shine kadai abin da za a kawo maka saboda shi ka siya. Like gashi kun gani gashi strap for Apple watch band kaza gashi ya hotuna da komi. So shine matsalan da mutane suke samu sosai. Ga bluetooth in kun lura ji wannan bluetooth like 1500 ga agogo ga komi AliExpress komi za ka iya duba. Like za ka iya dawo ma home nan, let's say for example kana da wani abu
kana da wasu kaya kana neman su a Najeriya baka samu ba, ko kana neman su a wuri baka samu ba, so zaka iya zuwa AliExpress kawai kai clicking wurin camera din nan. Kana clicking wurin camera din nan kawai zaka yi uploading din kayanka, kawai zaka yi uploading din su. Kana uploading za a kamo maka duk wani kaya da aka sayar irin haka. Ga wireless charger, wayanda suke da iPhone da Samsung manya sun san me wireless charger, gashi nan zaka iya siya normal a kawo maka. So yanzu bara mu je kai tsaye yanda zaka yi filling order a kawo maka kayanka. Kada bidiyon yayi tsawo sosai, duk da yake na san YouTube ne, amma dai bara a dan abun nan din bidiyon. Let me look for something, saboda zan yi filling order yanda kowa zai kalla ya gani kuma ya tabbatar da cewa lalle AliExpress ba scam bane kawai dai daga yanayin yanda mutum ya abun nan ne. Bari mu ga, let me look for something. So yawa kamar yadda kuke gani gashi yanzu na yi picking din abu like product guda uku. Dama nan suna discount sosai amma dole sai ka ɗauka product kwaya uku. So na yi selecting wayanda nake so, sai in taɓa wurin check out din nan. So kamar yadda kuke gani zai ɗauke ne kawo ni wannan gurin da kuke gani. So nan gurin akwai shipping address. So wurin shipping address din nan zaka yi clicking din shi. So let me say add new address, so da sai muku misali. So yanzu nan abun da zaka yi nan yana da muhimmanci sosai. So nan zaka sa sunanka, like let's say sunana Muhammad, then phone number na, let me put this one like yawa. So sai in taba nan sai in sa let's say Tudun Wada, area da nake kenan. Like nan ba dole bane zaka iya barin shi, sai in sa shi kenan, sai like sai in yi saving as default, saboda ko da na zo na yi sayayya kawai zan taba shi kenan za a kawo sai in saving. Zip code, let me just put whatever I want, cause like zip code ba dole bane, amma zaka iya zuwa Google kai searching zip code na garinku inda kake, sai kai zo kai ka sashi nan sai kai saving misali. So kamar yadda kuke gani gashi like ga address ina daga wani sai kawai in hito. Let me just move out. Kamar yadda kuke gani gashi abinda na saya wannan agogon da sarka at 0.66. 0.6 ba ma wani kuɗi bane. Gaba ɗaya wannan agogon da kuke gani yanzu bai kai 1000 naira ba a kuɗin Najeriya. Bai kai 1000 ba. Wannan wireless charger ne, like in kana da iPhone, Samsung or any device that can accept the wireless charger. So shi yasa na siye shi. Wannan kuma jaka ne haka, zan dan dinga sa abu. So sai in yi placing order. So like before in placing order akwai ATM, sai dauke ne kai ne next step. Gashi kun ga gurin sa ATM kenan. So wurin sa ATM din nan like gaskiya Nigeria ATM din mu baya aiki. You cannot use Nigerian ATM to make payment. Baya aiki kwata-kwata yanzu, amma ban sani ba ko an dawo ko za a dawo da shi, amma dai for now baya aiki. So idan kana buƙatar ATM wanda zaka yi amfani da shi, zan yi dropping link din wani application wanda zaka iya sayan ATM like kai online shopping da shi. Sauki da arwa da komi, ba sai ka wani walar da kanka sosai ba. Yanzu let's say for example bara in je cikin application din gwada muku yanda za ku siya abun nan ATM din da yanda za ku yi amfani da shi. So yawa wannan application din da za mu yi amfani da shi in za ka sai ATM, sunan apps din Bill Point. So zan yi dropping din link din application din, mutum zai iya sa referral code, like za ka iya samun some bonuses. So in za ka yi register zan ajiye referral code din da za ku yi amfani da shi, sai ku yi amfani da shi. So bayan ka yi register application din yana da sauki sosai, yana da saukin aiki, ba kamar su ci baka shi da sauransu ba. In kana da ATM ma like irin wanda yana online transaction za ka yi, amma normal Nigeria gaskiya ATM din mu baya aiki. So bayan ka yi register kawai za ka yi clicking inda aka sa more din nan. So wurin more din nan za ku ga inda aka sa gift card. So da sai ka yi clicking din inda aka sa gift card din nan, like sai ka dan jira shi yawwa gashi yana abun nan. So nan gurin za ka bar shi as United States. Kana barin shi United States, let's say sai ka sa Mastercard.
yawa. So kamar yadda kuke gani gashi Mastercard da yawa sun yi pop up. So gashi nan Mastercard prepaid card US. So kawai za mu yi clicking da wannan na farkon Mastercard din nan. So nan gurin kamin ka tabbatar ka sako ko nawa zaka sa ka yi shopping da su, zaka yi abun nan. So let's say for example yanzu muna so mu sai ATM din da za mu yi amfani da shi, let's say minimum $5 ne, then maximum $100. So in ka ga dama za ka iya canza. Yanzu let's say for example za ka yi sayayya ne na $5. So $5 kunga zai kai 8,750 naira. So sai kana da 8,750 naira cikin wannan abun nan, wannan application din na Billfoin. Sannan in like abun da za ka saya ya kai $10, gaba ɗaya shopping ɗin ka kai $10, za ka yi amfani da $10. Let's say for example yanzu let me say $5. So $5 kun gani like ATM guda za ka yi amfani da shi, ko dai kana buƙatar biyu sai kana iya adding, you can add it like in guda ne kawai shikenan sai kai continue. So kana yin continue, idan kana da kuɗi zai ɗauke ka inda za ka yi like filling sunanka da komai naka, za a tura ma da ATM ɗinka, hoton ATM ɗin ta email ɗinka. So like yanzu bari nuna maku yadda za ku sa kuɗi. Gashi nan gurin kamar zan ce wallet ne, ana send data da komai da shi, sai ka taɓa wurin found wallet ɗin nan. So kana taɓa wurin found wallet ga abun nan account number, sai kai copy ɗin account number sai ka je ka turo kuɗi. So kana turo kuɗi definitely za su zo su yi reflecting nan gurin, shikenan za ka iya zuwa ka yi sayayya. So bayan ka sayi ATM ɗin da za ka saya, za a tura maka da shi ta email. So guys like bayan ka sayi ATM ɗin, an tura maka da ATM ɗinka ta email ɗinka. So abun da za ka yi shine kawai sai ka taɓa wurin add new card ɗin nan. Yawa wurin add new card ɗin nan yanzu abun da za mu yi like bari in ɗauko ATM ɗin da. So yawa kamar yadda kuke gani gashi wannan shine card ɗin da na abun nan na siya na $5 gashi. So yanzu za mu yi amfani da shi. So let's say sai mu yi filling, za mu sa 547. Just do like this. So bayan ka sa wa'annan nambobin zai ɗan yi sacin ya nuno card holder name. In bai nuno ba kawai za ka iya sa let's say ga sunan da yake kan card ɗin, James. Then za ka duba like expiring date ɗin card ɗin, za ka duba gashi 08/2024. Sai ka sa, then wannan CBB ɗin gashi sai ka abun nan ka gashi wannan CBB ɗin 529, then sai ka taɓa pay now. So kamar da kuke gani gashi ya nuna man payment successful, thank you, we receive your payment. Gashi kun gani payment dina yayi lahiya lau kenan. So yanzu wannan order da na yi ba zai wuce kwana 15 ba, insha Allah zan yi receiving phone call, za a ce yanzu in karɓa kayana ko kuma a zo a kawo man kayana har inda nake. So like kuma wannan ATM din like ya gama aiki, na gama abin da yake ciki, gan mutum ya je ya ce wai bara ya amfani da shi, ko da ma kai amfani da shi ba zai ba, saboda dama iya 5 limit din da na yi riga na sai na $5 ne. So idan akwai abin da mutum bai gane ba zai yi comment insha Allah zan duba. Sannan kuma inda za ka duba kayanka, za ka zo nan gurin sai ka taɓa nan like to ship. So insha Allah kamin zuwa da saya za ka ji an ce maka kayanka is shipped, an ɗauko su kenan. Za ka ga nan gurin sun dawo nan
shipping din nan su an ɗauko su kenan zaka iya tracking din kayan kama ko kuma nan like refund inda za idan kayan da an kawo maka ba su maka ba zaka iya refunding a dama da kuɗaɗen ka. So insha Allah in dai ka bi wannan procedure ba yanda za a ce an cuce ka da kai ka je sayan kaya ko wani abu sai dai in kai ka so a cuce ka. So idan kun ji daɗin kallon wannan bidiyo kada ku manta ku yi mana subscribe sannan ku yi follow sannan insha Allahu duk ranar da an ka kawo man kayan zan yi bidiyo in zo in nuna muku duk abin da mun ka sai za mu buɗe shi tare da ku za mu yi review ɗin kayan tare da ku insha Allahu mu haɗu a next bidiyon mu na gaba.